Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu alfarma, yan uwa masu albarka, muna gaida ku, muna muku fatan alkhairi, fatan dukan ku dai kuna lafiya. To Allah ya sa haka, Allah ya taimaka, Allah ya mana jagora. Yau mun zo muku da wata fa'ida muhimmiya ta misk, ta ainihin fa'idar misk. Kowa dai ya san wannan miskin. Wannan miskin yana da amfani matuƙa, yana da amfani matuƙa. Wannan fa'idar sa da zan faɗa ainihin yanzu shine kamar haka, fa'ida ce ta matsalan iska. Mace wadda matsalan iska ke damunta sosai, wadda matsalan iska ya mata yawa, to za ta samu ci ta gargade, ci ta gargade. Haka ake ce masa, wata ciyawa ce, mata dai sun san da shi, mata sun san da wannan ciyawar. In aka samu wannan miskin sai a samu ci ta gargade, da aka samu ci ta gargade sai a murje shi a cikin kwano ko cikin wani abu, sai a ɗibi wannan miskin, jan miskin din nan, a ɗibe shi kaɗan, a ɗan cakuɗa shi da ainihin wannan ci ta gargade din. Ya an ka cakuɗa to sai mace ainihin ta rika turare da shi tsawon sati ɗaya, ta rika hayaki da shi tsawon sati ɗaya, to insha Allah ta'ala za ta samu waraka daga matsalan iska, kowane irin nau'in iska ne zai nisance ta. Sai dai idan kuma tana son ta ƙara ma abun ƙarfi, za ta samu tafarnuwa, ita kuma ta haɗa ta. Tafarnuwar za ta ɗan sassaɓa ta in tana ɗanya, in ta sassaɓa ta sha iska sai ta haɗe ta da wannan garin ci ta gargade din, ainihin sai ta haɗa su da wannan miskin, sai ta cakuɗe su wuri guda, ta cakuɗa su wuri guda, sai ta rika hayaki da su tsawon sati ɗaya. Insha Allah ta'ala za ta samu kariya daga ainihin matsalan iska kowane iri ne. In ma tana fama da matsalan iskan, to ainihin zai yaye mata dukkan wasu matsaloli, ko kuma zai wanke mata dukkan matsaloli na iska. Wannan fasiri shi ma mujarrabi ne, wallahi muna jarraba shi kowane lokaci, kuma muna ganin amfanin sa a kowane lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.